sommes mardi 17 mars 2026, auditrices, auditeurs. Merci de nous recevoir chez vous pour ce rendez-vous de la semaine de votre émission Le Niger sur Kalangou. À la présentation, je suis Nefis Adam Serfo, avec moi Salamatou Kadri. Bonsoir Salamatou, comment tu vas? Bonsoir Nafa, tout va bien. Super alors. Nos salutations à notre technicien du jour Issa Lawali et la chef d'édition Adama Danwaki. Salamatou, on propose quoi à nos invités, à nos auditeurs et auditrices aujourd'hui? Naf, nous sommes mardi, il y aura la rubrique santé, vous aurez le coup des rejoints, la page sport et la rubrique loti. Et dans cette émission, vous aurez l'entretien avec le coordinateur régional de la Fédération des coopératives maraîchères de Zender qui nous parle de leur fédération et de son fonctionnement. C'est parti pour 35 minutes chrono d'information, d'animation, de sensibilisation, d'éducation et de divertissement via nos radios partenaires. Chers auditeurs, auditrices, nous vous proposons d'abord la rubrique Ramadan avant d'entamer l'entretien du jour. À la fin du Ramadan, la Zaka El-Fitr doit être versée avant la prière de Lady El-Fitr. Cette aumône obligatoire vise à purifier le jeûne d'éventuels manquements et à permettre aux personnes pauvres de célébrer la fête. Elle concerne tout musulman ayant les moyens financiers et doit être versée pour chaque membre du foyer. Malam Mustafa Adamou, prédicateur en du plus au micro d'Assoumana Moussa Arzika. La zakat al-fitr est une prescription de la sunna du prophète d'Allah, paix et salut sur lui. Elle s'acquitte à la clôture du mois du jeûne. Pour remplir cette obligation, il est demandé à chaque personne de donner une quantité de 4 mouds, l'équivalent d'une tia. Certains la donnent 1 ou 2 jours avant la fête, l'autre à l'apparition de la lune, afin de permettre aux bénéficiaires d'être pourvus le jour de l'Aïd. L'autre encore privilégie le soir même de l'apparition de la lune ou le matin de l'Aïd, impérativement avant la prière. La zakat doit être constituée de la nourriture de base de la région, les céréales courantes comme le riz, le mil, le sorgho ou le maïs. Selon certains savants, la farine de manioc, communément appelée gari, est également acceptée si elle représente la base de l'alimentation locale. Revenons donc au studio pour la première partie de notre entretien. Créée en 2010, la Fédération des coopératives maraîchères de Zender compte 16 coopératives et unions avec un effectif de plus de 3000 adhérents dans la région de Zender. La fédération a pour mission de contribuer à l'amélioration des conditions de travail des membres tout en facilitant l'accès à l'approvisionnement en intrants, au crédit, à l'organisation des producteurs. Mohamedou Goni est le coordinateur régional de cette fédération. Il nous en dit plus sur la structure dans cette première partie de l'entretien. Il est au micro de Zara Boukar. Babbar kungiyar namu na Malani ta jihar da Magaram lokacin da aka kafa ta kamata da hadin gwiwa kungiyoyi guda uku. Kenan da shi ne aka fara a yanzu dai nake gani hadin gwiwa hal sun kai wajen 16. Ya kumshi kenan kananan kungiyoyi wajen 130 aka yi kumsa yanzu. Babban manufar ya kamata kenan mu karfafa noman rani a ta jihar da Magaram. Mu karfafa kuma kamar horo kan bisa mambobi duka don su samu su yi ayyukansu da kyau. Aikin noman rani zamanto aiki ne ba na kai ka ci bane ba don kai ka saida kai na ka kara arziki kanka da kanka. Kenan babban manufa da shine gabaki dai muka sa. Ko za ku iya gaya mana kaman mutum nawa ta kumsa wagga federation kin ta? To kamar union ne wanda ya kumsa wajen 16 mai kanana kungi wajen 100 da wani abu ne. Kenan ka misalice shi wajen yawan mutane ya kai mutum wajen 3,000 da wani abu ne. A cikin mata ma ana iya akalla ana iya samu 1,000 da wani abu. Mata kadai ma. Tunda ke kuma ya kumshi komin duk wajen sharin gusumcin Zandar. Wajen cikin wajen departamentin Gure, Miriya, Magariya, Mata mai halkance. Duka kenan akwai mambobi ma nan gurin nan in ka dauki kenan hal abun da ya shahi gundumomi ko komin kenan akwai komin kin Gure akwai komin kin Gidumuni Hamdara Miriya in ka zo kamar wajen Mata mai akwai komin kin Dungu akwai komin kin Ishirna akwai komin kin Rumji da sauransu duka dai wannan komin inda ake noma rani sosai. Ko mi da mi kuke yi a cikin wannan kungiyar taku kaman wasu irin ayyuka kuke yi na ci gaba? To ayyuka da muke na ci gaba musamman ma abin da ya shahi mun kore ne bisa harkar noma rani shi ko aka ce noma rani kaga kayan lambu ne duk abun da kuka gani na kayan lambu gabaki ɗaya dai mu ne muke ta gabaki ɗaya kun gani afuwar abun da aka kenan duka babban guri mu gabaki ɗaya lalle shugabanninmu na yanzu sun ce kenan mu tashi mu kama kanmu da kanmu kenan shine mu ma muka ce to tun da mu haka nan ne bari mu kama ma gwamnati muka ce kenan bari mu tashi mu ma mu kama ma gwamnati mu gani abun da gwamnati ya sa a gurin shi ya kamata kenan a iska wannan gurin nan ai zaman to duk abun da ya shahi noman rani abun da ya shahi lambu ba a kama mana ba da kasashen waje mu da kanmu kenan za mu shi a nan gurin mu yi shi mu ci shi a nan gurin ga
kuma da rahusa. Kaga abun da je shine kuma a fuwar ma duk abun da ya shayi bahu 12 ne kama a kuɗi kenan sai ga muke rage muke sai da shi 10 ko 11 wani abu kenan don mutane mu samu mu ci da kanmu kamar taimako ne mu kama ko mu kama ma gwamnati kenan mu ci ma gurin gwamnati. Kaman ba kullun ake samun ruwa ba, kaman a ganin ku irin matsala ke kawo mu kamar rashin ruwa irin wannan. Musamman wannan lalle kun taba mana inda yake mana kai musamman kamar kuka dauka mambobin na Miriya Falki akwai lokacin daga damana ya wuce akwai lokacin da ba ku samu ruwa kenan wannan shine babban matsala wajen rashin samun ruwa ga wasu kungiyoyi amma ba kowanne ba wasu gurare tunda ke wannan shi babba shi da ke shine ake cewa factor limitant kamar shi yake sa a samu noman rani a yi shi da kyau ko ba a yi shi ba da kyau kenan rashin ruwa kaga babban matsala ne amma kenan gwamnati ya fara kama mana dangance da kamar wannan program kishi grandi irrigation kenan gwamnati ya fara kama wani zuko a Miriya ma wani hata fara zuwa suna ana tamtauna da mambobin yadda za a yi a ci wannan kan nasu lalle an yi dam da dangance da wasu program da suka kama kamar su prodaf sauran program hakan an dan kama musu me kuma mun tantamna da mambobin mu sun cike na wani hata fara tahiya an fara tantamna yadda za a yi dam a ci wannan abu ne. Kuna samun karancin watakila taki kuna samun wannan problem kin koko? Karamcin taki musamman ma akwai ta tunda kin ku gane shekaru baya da ya wuce mutum iya neman takin da inda zai ta yi sai ma babu shi babu masamsan aka san babu shi an da akwai kilon da kadankin da aka kawo shi ma kudin nashi yahi manomi ya ta yi sai tunda sai ga taki buhu guda ana sai da shi a wajen shika 35 yayi tsada da yawa kenan kaga wannan matsala ne babba to don mu cima wannan dubara na mu muka kirkiro wanda muke ci mata kamar taki na gargajiya kenan shine muka fara ma mutane horo kamar a musu wani wanda taki na gargajiya wanda ake cewa sunan su compost iri ne taki na gargajiya kenan shine muka fara koya ma mutane da shine yawanci duka suke amfani. Ku da kanku ke koya ma yan kungiya? Mu da kanmu ne muka koya ma yan kungiya tunda kungiyar mu ma'aikata gare su masu hazaka wanda su yana da diplom kinsu wanda sun san menene noma kenan da su ne suke ake amfani da su ne kenan suke koya ma duk manoma gaba ki dai sai a dauki kamar eshancu aka koya musu kuma wannan manoma wanda aka koya su wanda su koya ma yan uwansu kenan haka ran muke diga baki dai yawanci duka dai sitkin da duk mambobi inda suke kenan sun fara amfani da wannan takin na Hausa na gargajiya. Salamatou, nous poursuivons avec la deuxième partie de l'entretien. Mohamedou Goni, coordinateur régional de la Fédération des coopératives maraîchères de Zender, revient sur le changement climatique, les problèmes que rencontrent leurs structures. Il est toujours interrogé par Zara Boukar. A yau menene matsalar kungiyar manoma ta jihar da Magaram? Babban rashin financiament ne kamar ba a kama musu wajen financiament tunda ke yau ka tayi bankin kana so bashi a baka don ka yi noman rani to ka gamu da matsala kenan an banki ba su yarda su ba mutane manoma bashi don su yi aiki da noman rani su ko maza su baka misal kamar kana so ka fara aiki a watan juin ko september sai ga bashi na ba a baka sai karshen aiki kenan lokacin da aka baka ma baka yi amfani da shi ba bayan wannan kuma akwai problem kai assurance kaga yanzu sauran ma'aikata suna da assurance kinsu yanzu manomi yau duk asaran da kai in aka yi ambaliyan ruwa an banna aka maka baka da assurance ko kun kai asara kenan kaga wannan shi babban matsala ne rashin assurance agricole kadan ne na hudi tunda kin ga ce bayana za a yi daga baki dai ba kadan bane zuma ma za mu yi yawa to kaman mi magana akan canjin yanayi musamman ma a lokacin da aka ce ruwa ya dauke kaman zuwa abril mai haka ana samun rana sosai da extreme chaleur kamar wani irin illa yake kawo ma masu noman rani. Lalle babban matsala yanzu lalle cikin wannan matsalolin da muka zana wancan da zuma kenan akwai canjin yanayi shi babban matsala ne tunda ke lokacin da kana tsammani za ka samu amfani sai ka ga wani abu ya zo ya shiga misali ko ambaliyan ruwa kaga yadda suke ambaliyan ruwa sai ga kun shifkan kun kumi da kumi a da ba haka ba yake sai ga rana guda kuru an zo ruwa ya ambali duka amfani ga baki ne su kenan kaga yawanci duka canjin yanayi ne ke kawo bayan wannan canjin yanayi kuma iya kawo kwarurruka ma iri wanda da ba kusanta ba da wani irin maganin ya kamata ka samu ka yi treatment ka samu abu ne kenan yawanci duk dubara da muke kuma don mu ciwo ma wannan kansu don shine muke wayar ma mutane kan kai mambobin mu kai don su tayi su samu
iri mai wanda yake dai adapte za a ce da yanayi canjin yanayi irin wannan irin nan kace ku yi amfani da su tunda kan ba da shi bane ba in kace za ka yi aiki da irin ka na gargajiya na da to asara za ka yi don shine muke kwama musu muna musu sensibilisation mu ce to ga abubuwan da ya kamata ku yi dangance da yaki da wani canjin yanayi kenan ku samu irin na zamani ku samu irin gurin noman magayan da ya kamata irin tsarin da ya kamata ku yi aiki duka wani abubuwan nan kenan shine muke musu don a ciwo ma wannan matsalar na canjin yanayi. Game da cije-cijen kwari kamar wani irin matakai kuke ɗauka akwai mai kama muku gwamnati na kama muku koko ya kuke yi? Akwai inda gwamnati yake kama mana akwai service na gwamnati wanda yake ce mishi masu aikin harkan kwari kenan aka samu wani kwari aka gani sabo su ne muke zuwa muke gaya ma daga mun gaya musu kenan su ta yi su diba wani irin kwari ne a lokacin kenan wani ko shawara ko wani galgadi ko wani irin maganin da ya kamata a sama wannan kwarin kenan su ne suke kwatanta mana mu ma a wajen mu kuma sai muka hudda dubaru na yaki da kwarin wanda yake ce mishi kamar pesticide biologic magani ne wanda ake yin shi da itace na gargajiya kamar yan bedi da barkono da sabuli da sauransu kenan su ne muke yi a gargajiyar mu kenan daga an yi shi kenan shi lalle bai kashewa mai kamar iya sa kwari ba ya zo ba yi banna kenan wannan shine dai muka musu dubara yanzu da shine yawanci duka suke amfani. Yi magana yanzu akan ajiya ta wasu kayayyaki da kuke nomawa kamar misali albasa tumati wanda ba a iya aje su ba tare da sun lalace ba wani irin matsala kuke fuskanta kuma yaya kuke yi don ku ga kun yi conservance su yadda ya kamata? Masha Allah kamar babban matsala mai wanci duka shine ka san wajen noma shine yake da matsalar manomi zaka dauka misali kin tumatin kowa a lokaci ɗaya yake shifkawa kuma kowa ya ci a lokaci ɗaya zai hudda kuma kowa a lokaci zai kawo kasuwa kenan sai ga kasuwa ya yi sature kenan abun ba ya sayu ba ko yayi araha wale da ka ci riba wani bi asara zaka to wannan muna dan kwatanta musu da cewa kenan su dinga bambanta noma in wasu suka sa wannan wata wasu su sa wata na gaba kenan ya samu ishancin kenan wannan suka fara sai da na biyu kuma sai su so kamar haka ne muke musu dubaran da muke dan kwatanta musu yanda su sauya kenan tsarin noman su shi yawanci duka mambobin mu mun musu magazan na ajiyar kenan wanda in ka aje albasa inda zai wata 6 wata haltara wata 3 bai lalacewa in ko ya dan lalace ma dan kadan ne a cikin kuma kaga tun da fari lokacin kaka bahun bai wuce ba jika 3 da rabi jika 4 in ka aje in kai wata 6 sai ga boka sai da jika 20 da wani har zuwa jika 40 kenan kaga riba ba kadan bane ba kenan shi ne muka dan kwatanta musu dangance da kamar masu kama mana mun musu yanzu dai magazin wajen kadan kinshi a zandar dai muna da wajen guda 10 wanda na wajen mu kadai wanda na sani wajen guda 10 ganin inda manoma suke ajewa abun da ya shayi kamar lallakin zancen sarrafawa wani abun da ya shafi tumatin ko wani su albas ko wani shu yawanci duka dubarun da suke yin yayi yawa irin shanya na gargajiya na da shi ne suke yi kaga shi ko akwai matsala me yanzu amma akwai project mu na bana wanda muka tantamna da su wanda ake ce mata CSP wanda za ta kama mana su kamar za mu a guri 6 za mu teste mu gani kamar akwai shanya na zamani. Fidèles auditeurs, place à présent à la rubrique culinaire. Dans les traditions culinaires touareg, certaines recettes traversent les générations comme de véritables héritages vivants. C'est le cas du tchoukoubous, une boule savoureuse à base de mil, de dattes, de fromage sec et d'herbes traditionnelles, préparées lors du ramadan ou à l'occasion d'événements particuliers. Et oui, pour en comprendre toutes les richesses culturelles et symboliques, Anissé Karim est allé à la rencontre de Toufaï Salaman et les gardiens d'un savoir ancestral. Ensemble, ils nous ouvrent les portes du patrimoine culinaire où chaque ingrédient raconte une histoire suivant leur entretien. Shakka basfa wani abinci ne na buzaye hasi ne za a hiddo a gyara in aka gyara shi a samu da bino da ciku suma a gyara sun aka gyara su sai a samu hasin nan a rubde shi in aka rubde shi da binon nan an sa mata ruwan zahi an aje ta yi lubshi sai a ta debo hasin nan maza sun samu sun daka shi sun yi gari da shi ya yi gari sosai sai a yi gama shi da cikun shi aka gama shi da cikun shi a doko hasi a zuba a doko dan da bino a zuba a naka a daka a mummurza ta aka mummurza sai a debo hasi a zuba cikin ta sai a dada ta kirbe har ta gamu duka an ta gamu duka dada sai a fidda a aji wasu kuma ba su sa mata ruwa ba sai su sa ta haka nan dai da bino a gyara ta daban a gyara wanga ita ke da suna ciku daban in aka gyara su aka samu hasin na shi ma a daka shi aka rubuta shi sai a kawo su kuma a yi abin ga amalan jasu ba a kirbe ta ba sai a aje ta irin wannan dada kamar wadda za a rika dibowa ana sha kana sahur da shi
ko kana so ka yi kari da shi wannan ba a kirbe shi, amma wanga da za a je a ci nan da nan wannan kirbe shi ake yi. A gama hasi da ciku, aka gama hasi da ciku sai da a sa da binon nan, aka sa da binon nan a daka aka murza sai a dibo hasi daidai da binon nan sai a dada a ta kirbe har ya karbi ya gamu. In ya gamu da sai a aji. In damawa ake so a dama ma jama'a duka a dama, in kuma wasu so suke a mulmula a basu sai a mulmula a basu. Shi wannan chakabuskin akwai wasu abubuwa da ake sawa cikin shi ko a'a? Akwai wasu abubuwa suna sa mishi ji koma saboda anago, kuma ana sa mishi wani abu shi ma ana ce mishi jagalgal, shi ma ana sa mishi saboda anago. In kamar kana azumin ga kana sauran anago ya kama ka sai ka sa mishi su, ana sawa gare shi. Shi wannan chakabuskin wani lokaci ne aka yi amfani da shi? Wannan chakabus lokacin sabga ake amfani da ita, in kuma ba sabga ma in kana so in ana azumi haka ana amfani da ita saboda sai a yi ta a ajiye ta ana debowa kadan ana sha. Ka ce ana iya ajiye shi bai lalacewa? Baya komi baya lalacewa, tunda daka hannu ne aka yi da kyau. Da mutanen sun ta yi fasauci can dai ko hasi maza sai a musu ita da ita suke ta yi har su je su dawo, ba su san wani su sai wani abubuwa bisa hanya ba. A'a, a yanzu ana amfani da ita wannan chakabuskin? Yanzu ma ana amfani da ita, tunda mutanen daji har yau suna amfani da ita. Yanzu man ga da kake yanzu ma haka aka yi azumi nan duk an yi ta sauraro. Wannan kana da wani yaron kana wani gari shi zaka gyara ka tura mishi ita. To shi yaya ne kake iya amfani da shi? Shi yadda za ka ke amfani da shi, nono ake sa mishi, nono wanga ɗanyen kana so haka nan ma sai ka dama ta kakka sa komai ma, tunda tana da ciku tana da abunga tana da dabino kan ma ka sa komai ma sai ka dama ka sha. Kuma wani haka nan ma sai ya ci ta, in ya ci sai ya kama ruwa ya sha, ya bi da mata ruwa ya koshi, shi ke nan lahiya lau babu wata cuta. Studio Kalangu est un média de la Fondation Hirondelle financé par la coopération suisse, la Norvège, l'Union européenne et la Grande-Bretagne. À présent, la rubrique santé à Birnion-Konni, les agents des services de santé encouragent les femmes enceintes à assister à la consultation prénatale. Pour plus de précisions sur l'importance de la consultation prénatale, écoutons Madame Leilatou Ousseini du service de la consultation prénatale du district sanitaire de Birnion-Konni. Elle est au micro de Haruna Ibrahim. Shi dai mace in ta samu juna biyu gaskiya yana da kyau a ce mace ta zo gidan likita saboda ya kamata a kula da lahiyar jikinta da lahiyar wannan abun da take ɗauke da shi, saboda shi ciki inda duk mace ta ɗauke shi to tana tare da hatsatsura da dama, ba a san ba cikin nan abun da yake kumshe idan ba a zowa likita ana binciken shi. Amma in ya zamanto mace da ta samu juna biyu ta gudu ta zo likita to za a kula ta, na farko dai ita za a auna ta, a auna wannan abun da take ɗauke da shi. Bayan haka nan wane irin nau'in ko kalar gwaje-gwaje ne za a yi ma mata masu juna biyu idan suka je gurin awo? Mata da in suka zo gidan likita ana auna yaunin jikinsu, in ta sake dawowa za a sake auna a gani shin yana tayya daidai ko kuma ya huce mizani. Kenan in ya huce mizani an san akwai matsala. Sa'annan ana ɗauka gudun jininta shi ma a gani yaya yake, saboda mace in ta samu juna biyu jikinta duka sakewa yake ba ɗaya ne ba kamar lokacin da take ita kadai. Kuma za a ɗauki wani zahin jikinta a diba a gani shin ba ta da masassara, tunda mun san ko in ce ma haɗin ƙasar mu ta Nijar akwai masassaran cizon sabro a kowane lokaci. Ga masassarar cizon sabro tana cikin ɗaya da abubuwan da suke sa mace ta yi bari ko kuma ta aihi lokacin da bai kai aihuwa ba. Akwai awon hitsarinta da za a yi shi ma a diba a gani in babu matsala. Yanzu in aka kare wannan aunen nan za a diba a gani abun nan na cikin ta shin lahiya lau yake. Sa'annan yanzu a shigan mata rigakafi. A cikin rigakafin nan da ake yi na farko dai akwai abun da muke ce ma milda, wannan sanjayen da ake raba mata, sanjaye ne masu kumshe da magani. Ana son mace daga ta samu juna biyu ta dinga kwana cikin wannan sanjayen nan, ba banza ake basu su ba. Na biyu akwai allurai wanda ake yi na rigakafin ciwon dai. Daga ta zo awon ta na farko ya zamanto tunda mace ana son ta samu allura misali kamar guda 5 ba kai tsaye ake yin su, suna da lokacin su da ake yin su. Kenan in mace ce wadda bata taba yin alluran nan ba in ta zo awon ta na farko za a mata guda, kuma hallo in ta hota guda a mata ta biyu, yanzu ta uku sai ta hota 6. Sa'annan akwai magani na ƙarin jini fer acid folic shi ma da ake ba mata, shi ma mace wannan daga ta fara awo ake bata. Akwai kuma magani da ake badawa kuma hallo na tsutsa ciki. Hallo, waɗanne alamomi ne na ban tsoro da mace ke iya gani? Akwai abin da muke ce ma sun yi daidanshi, su ne alamomi na ban tsoro. Mace daga kin ganshi ya kamata ki zo a gulguje ki ga likita. Cikin alamomi na ban tsoro akwai ciwon kai mai tsanani, akwai wani kumburi ko na huska ko na ƙahuwa. Mace da ta yi tahiya tana jin kamar ta gaji, ko kuma mace ba ta jin abin da yake cikin
cikinta yana motsi. Su dai suna da yawa alamomin nan na ban tsoro. Duk mace da take zuwa wurin awo sai likita ya gaya mata ga sunan alamomin nan na ban tsoro. In kin ga wani jini yana miki zuba, in kin ga wani ruwa, ga sunan dai har duka a gaya mata. Kenan wani karatu ne za a bata. Et pour le cours des régions, nous poursuivons la découverte des radios partenaires de Studio Kalangu. Aujourd'hui, nous vous proposons la radio Takarkara de Bouza, située dans la région de Tawa. Takarkara de Bouza est la radio partenaire de Studio Kalangu. Elle a été créée en 2001. Asman Sanoussi est le directeur de la dite radio. Il nous fait découvrir sa radio, sa mission, son programme et ses perspectives. Notre radio a vu le jour le 5 avril 2008. Mais permettez-moi d'abord de faire un pas en arrière pour vous dire que la radio elle a été créée en 2001. Mais elle a commencé à diffuser les émissions le 5 avril 2008. Donc la radio Takarkara de Bouza est une radio communautaire. L'objectif visé à travers la création de cette radio communautaire est d'informer, éduquer, sensibiliser et distraire notre population. La radio communautaire Takarkara Bouza fonctionne chaque jour, le matin et le soir. Le matin de 8h à 12h30. Dans la soirée de 16h à 19h et 20h30 à 22h50. Le rayon de couverture de la radio communautaire Takarkara Bouza est de 65 km. Les émissions phares sont les émissions du studio Kalangu, les émissions de la santé, les émissions sur l'éducation et sur l'environnement et les émissions Espace Jeunes. Les femmes et les jeunes occupent une place pour les émissions. Donc surtout l'émission Espace Jeunes et les émissions sur la scolarisation des filles et les émissions sur les violences basées sur le genre. À travers les feedbacks et les émissions interactives, nous saurons que vraiment nos auditeurs nous suivent chaque jour. Le studio Kalangu, vraiment, si je peux le dire, c'est notre vache laitière parce que le studio Kalangu nous appuie en finance, en matériel, formation. On reçoit encore là des auditeurs à travers les clubs d'écoute. Donc les émissions sur la scolarisation des filles et une émission sur les accouchements assistés. La radio vraiment souhaite avoir un kit solaire pour assurer la bonne marche et prévoir une activité génératrice de revenus pour la mobilisation des fonds. Donc en dernière position, vraiment équiper la radio en kit solaire pour avoir une certaine autonomie d'électricité pour bien mener nos activités. Et encore dans la mesure du possible, placer une antenne dipôle pour vraiment augmenter la capacité de notre écoute, avoir un bon rayon de couverture. Chers auditeurs, vous l'avez compris, c'est la page sport. Retrouvons notre chroniqueur du jour, Tarnan Foudé Ahmed. Bonsoir Tarnan. Bonsoir Salamatou, bonsoir Nafissa. Bonsoir Tarnan. Tarnan, à quoi nous allons débuter la page sport de ce soir? Eh bien, Salamatou, nous allons débuter cette actualité sportive avec le tournoi qualificatif de la Fédération internationale de basketball FIBA Women's World Cup 2026. Déjà, Mali et Soudan du Sud sont en difficulté. Le Mali a perdu contre la Chine 81-68 avec une performance notable de la joueuse basketteuse, n'est-ce pas Salamatou, Kamité Elisabeth Dabou, 15 points dont 6 rebonds. Le Soudan du Sud a été dominé par la République tchèque 89-52, mais Niamardiou a réalisé un double-double, 18 points dont 10 rebonds. Nigeria et le Sénégal sont toujours en train de faire de belles choses. Parlons du Nigeria qui a joué contre la Colombie 77-37, mais défaite contre la Corée du Sud 77-60. Les champions d'Afrique gardent des espoirs de qualification. Sénégal, des défaites contre les États-Unis 110-46 et l'Espagne 84-51. La qualification semble compromise pour les Lions. Mais quand même, ce sont des femmes qui s'imposent, Tarnan. Oui, tout à fait. Sénégal n'est pas une petite nation, surtout en basketball, en espérant que nous les retrouvons aussi un jour. Alors, du football dans cette actualité, Tarnan?
En effet, à ce niveau, nous allons parler des 8e de finale retour de la Ligue des Champions UEFA, dont le programme du mardi ce soir, des rencontres très palpitantes, de chocs décisifs au programme. Sporting Portugal va affronter Bodo Glimt de la Norvège à 18h45, tandis que Chelsea va croiser les fers avec Paris Saint-Germain. Déjà, Salamatou est en train de danser. Je suis en train de danser, on attend le match retour bien sûr. Oui, Salamatou, le match aura lieu à 21h, reste devant ton écran. Manchester City va croiser les fers avec le Real Madrid. Le match va se jouer à Etihad à 21h. Arsenal, qui est aussi très fort, va croiser les fers avec les Allemands de Bayer Leverkusen à 21h. Tarnan, quels sont les enjeux pour les rencontres de ce soir? Parlons de cette confrontation qui oppose ton club à Paris Saint-Germain à Chelsea FC, où le PSG aborde ce match avec un avantage important, comme au match aller, Salamatou, Paris a remporté 5-2 à l'aller, mais se méfie du retour au Stamford Bridge. Toujours de l'autre côté de l'Angleterre, le Real Madrid, qui a pris une option très sérieuse en s'imposant 3-0 à aller, fera face à un Etihad qui accompagnera durant les 90 minutes les citadins. Toujours en LDC, demain 18 mars au programme pour ce 8e de finale retour, FC Barcelone va croiser le fer avec Newcastle United à 18h45. FC Bayern Munich va affronter Atalanta de Bergame, Liverpool vs Galatasaray, tandis que Tottenham va croiser le fer avec Atlético de Madrid. Alors ce soir, ce sont des matchs très serrés. Les Salamatou seront devant leur écran. Ce soir, j'ai voulu voir Salamatou. Ici c'est Paris, on va supporter. Et de l'autre côté, Alassane aussi reste très motivé avec Merci donc Tarnana. Merci donc pour toutes ces informations sportives. À présent, écoutons les sages conseils de l'équipe femmes de Studio Kalangu. En effet, pour aujourd'hui, on parle de certaines femmes qui expriment leur mécontentement envers leur époux concernant les vêtements de fête, bien que le port des vêtements neufs ne soit pas une obligation en soi, mais cela, si c'est possible, il est bon d'en avoir. Écoutez les échanges entre Samira Rouafi et Rakia Arimi à la veille donc de la fête de Ramadan qui sera célébrée dans quelques jours. Hey, yau in ya zo gidan nan ya iske ni ko ya bani kayan sallah na ko kuma in je gidan iyayena. Abin ya yi yawa, saura sati ɗaya sallah kuma har yanzu ban samu kayan sallah na ba. Ke yar uwa, me ke faruwa? Tun da waje ana jin ki kina hapshi. Yar uwa, ba dole ba in yi ta hapshin. Duba ki gani fa, sati ɗaya saura kamun sallah kuma har ila yau mai gidana bai kawo mini kayan sallah ba. Wallahi kina ban dariya. A wannan shekarun naki kin tsufa, me ya kai kuma kayan sallah? Kwarai kuwa, ai sallah ce, kuma ya kamata in sa kaya sabbi, kuma masu kyau ko? To amma ya ruwa, ai kina iya sa abun da aka gare ki tunda na san da kayan ki ba tsofaffi bane duka. Me? Allah ya kiyaye, sallah ce fa, kuma ya kamata a samu sabbin kaya. Ke, na haɗi miki wa, ko ya bani kayan sallah ne, ko kuma in tafi gidanmu. Hai, yar uwa, wallahi ba da gaske kike yi ba. Saboda rana guda, saboda kayan banza, za ki kawo zancen zuwa gida? Ƙwarai kuwa, tunda lokacin da nake gidan iyayena, ban taɓa rasa kayan sallah ba. To ki san da cewa rayuwa gidan iyaye da rayuwa gidan miji ba ɗaya ba ne, sun sha bamban. In mijinki bai yi miki kayan sallah ba, wannan bai baki incin ki zo kina mishi hayaniya ba, kina tada mishi hankali. Baki san aljihun shi ba, ko yana da ko baya da, kun baki san abun da ya shirya ba, ko abun da ya ci mishi kuɗi. Bayya ma yarda ya ce baya da kuɗi. Ke, ni dai fa ba abin da zai sa in sabka bisa kan ra'ayina, kawai kayan sallah na nake so. Yar uwa, wallahi wasa kike yi. In na gane abin da kike nufi, kina son ki ce mini in dai mai gidanki bai baki kayan sallah ba, za ki tafi gidanku. Ina son ki gaya mini cikin Kur'ani, cikin wace aya aka rubuta cewa dole ne sai mutum yayi sabbin kayan sallah. Kuma ba dole bane, ni dai ina son kayan sallah, kuma ba na sa tsohin kaya ba ranar sallah. Mutane su ce mi. Kenan duk abin da kike yi saboda mutane ne kike nan gayi, baki damu ba
da mijinki da ya girmama ki gaban Allah da gaban mutane da ya aure ki, ya rufa miki asiri. Duk wanda ki yi ba ki iya birge kowa da kowa. Mijinki kuma in yana da hali za ya faranta miki rai, amma ba dole bane ya miki kayan sallah saboda ko addini bai tilasta ba. Gaskiya kina da gaskiya il'uwa. Har ma na ji kumya wallahi. To, tun da kin riga kin gane, ai wannan kawai ya isa. Kuma nan zuwa gaba, ki ringa tunani har kike yin wasu irin abubuwa. Insha Allah. To na gode miki da wannan shawarorin da kika bani. Kin gani zai sa ma kar in je in tada mishi hankali ba gaira ba sabi. Gifted and Safi, Ramadan Mubarak, Golly Records. Ramadan Mubarak, لكل مسلم شعر الذي فيها ينازل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims, for the Quran descends in this holy month. يا شهر رحمة، أرحب بك يا شهر رمضان، بك أرجي لقاء قرب ربي، بك روحي وقلبي قد صار. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها of blessings, and you are seek nearness to my Creator. For you my soul and heart has been purified. Ramadan Mubarak لكل مسلم شهر الذي فيها ينازل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims, for the Quran descends in this holy month. Ramadan, Ramadan, the month of forgiveness. Ramadan, Ramadan, the month of blessing. Ramadan, Ramadan, oh, the month of peace. Ramadan, Ramadan, the month of love. Ramadan Mubarak لكل مسلم شهر الذي فيها ينازل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims, for the Quran descends in this holy month. أرحب بك يا شهر رحمة رمضان، رمضان مبارك لكل مسلم. Fidèles auditeurs, nous sommes à la fin de votre émission Le Niger sur Kalangou. Au micro, c'était Nafisa Adam Sirfo et moi-même Salamot Kadiri. La technique a été assurée par Issa Lawali et Adama Dawaki à la supervision de l'émission. Rendez-vous demain avec un autre duo pour un nouveau numéro de votre émission Le Niger sur Kalangou. Très bonne rupture de jeûne à toutes et à tous. Thank you.